ka bar gidan nan. Ba ni ba ka. Dan Allah ki haƙuri Ka wallahi. bar man gida ba na son ganka. Saboda me? Haba. Aka ce ni namiji? Amma ba zan shiga bayi. Me? Bayi zan shiga. Lafiya, ka ka tatu be? Ba ruwanka. Ba ruwanka. Kuma Wannan ya ba matsala ruwana. da ni nawa da shi ne. Ka bar mu. Me ke faruwa ne? Ni ma ban san me dai ba ta watsa kana da wai da ni da Mariya duk ɗaya muke. Hajara, me ke faruwa? Haka ne yayi. Na zo na aure mace na aje. To Ni aka ce dutse. na gane. To da yadda za a yi, kai ka ba mu guri. Eh? Jaraba mu gani? Me? Mata ta ce ba. To, na ɗauka kan lokaci. A'a. Ka san tana bin kama da Maryama. To abin da nake so da ku shi ne. Ai hakuri. Ba wani ya abu ga ya kwashe kan shi ya fita man daga gida. Ba inda zai je. Ya fita a'a. Mai, ki bar su. A'a wannan bari ba. Wayya. Waje. Jira ni, kada ka koina. Wai kamar agwagwa ka nake ni ban san me yasa ko ina hawa nake faduwa. Na gane abin da take nufi. Ina zuwa. Wannan matsala ba za ka iya maganta ba irin maganin da bamu nema ba. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Haske? Ustaz ka kawo mana? Wa zai zo yi mana? Ma ga muku Kuma ustaz ne. kawa zai yi. Ai ba zan ci ba gaskiya. Malamin hawa ne. ba ainihin ustazin ba Malamin hawa ne. ni din da nake gani ba irin gyaran da ban yi ba Anya ku wannan gyaran Ba ya wani fi gyara, ba wani gyara wanda ya fi Wallahi, karfin ka in shaka. wannan ba wani maganin da ban yi Ba ta slow fa. Ko ba haka ba. Alkuwa ba ta Amma slow. ina, Ba ta da ba zai yi ba. Ba ai zai yi ba, ka ya san mai sa gana ka ai to mai gana karshen rashin sulu akan mai gana kare to na gyara auren haba Me ka gani anan? Zaman lafiya. Zaman lafiya. yanzu ba rikici kuke ba Eh. haba sha Ba shuku. Eh? kwantar da hankalin ka an gama Ya lafiya lau. haba Ba kaga shuku. Wannan shi ake kira zaman lafiya. kaga na gyara auren Ismail mai gana na gyara auren Aminu Sera wannan jahilin Jahilin malam. na gyara auren shi na gyara auren Lawan Dillawashi shi ma na gyara auren shi akwai Donje shi kai shi faduwa yake kamar agwagwa amma yadda na gyara auren shi Yau Wannan boza abu kwanaki. za ka iya gyara Ba sai da aka kai shi. In asibiti ba? ya uboza ma yadda aka kai shi asibiti na ce a damun da shi na ba shi magani La. Mu je kuma kawai. na ba shi La. magani Na ji gal. ban ga mai bayani ma Na jigal. Goge shi da kyau. goge ma kawai ka Hello. ka fita kai fes Abokina ina cikin waya ka ba ta shiga. Barka da Yawwa. Ina gajiya. Lafiya da wallahi. Lafiya. Lafiya da wallahi. Ta yau ba hayaniya ne. wallahi Babu tashin hankali. ai na ko ni na ga zaman Wai lafiya na tana goge wallahi. mata kai. Ayo ita take mun wanki yanzu har wanka ita take mun da komai ta dafa mun girki kai zaman lafiya ya Allahu akbar. Saboda Allah. Wallahi tallahi da na ga malamin nan na ga wazi zai zo yi ma a sha malamin gaskiya ne Kai. magani nan ka karo mana katan biyu ma za ka karo Ba karo ba. ai ni ko na ji dadin sa Sai da ku kara shiga tashin hankali. Sannan zaka kawo. ai ba tashi hankali. To Ba tashin ai hankali ai da yanzu. miji na mutu karaba yanzu nan babu damuwa. A wannan magani ne ingantacce mai kyau sosai. Gaskiya. Dan za ka same shi a garin Jos, Kaduna, Bauchi, Gombe, Yola, ka da sauran jihohuka ga baki daya. Babu inda ba a tallan wannan magani. Da Allah? Mai suna zaman lafiya. Gaskiya ya ci zaman lafiya. Ba shi ke da MK na bajin hadiji ba.